Wata rana Annabi Daud alayhi salam yana a fadarsa kan kargar mulkinsa sai ya ga shigowar wani bako fadar. Bai ga cewa ya rufe ko'ina da ko'ina na fadar, domin ya kasance mai ƙoƙarin kiyayewa a duk lokacin da dare ya yi, zai kukkulle ko'ina da ko'ina na fadar. Da ya ga wannan mutumin ya shigo sai ya tambaye shi waye ya shigo a halin na rufe ko'ina. Mutumin ya amsa da cewa ni ne wanda baya buƙatar izini kafin ya shigo wuri, kawai sai dai a ganni. A wannan lokacin ne Annabi Daud alayhi salam ya fahimci cewa wannan bakon ba kowa bane face mala'ikan mutuwa. Sai Annabi Daud ya ce masa, to amma ya baka bani lokaci ba, wato baka sanar da ni domin in shirya ba. Sai mala'ikan mutuwa ya ce, na riga na baka lokaci. Amma Annabi Daud alayhi salam ya ce, baka bani ba. Sai mala'ikan mutuwar ya ce, ka tuna wani na kusa da kai bai rasu ba, to inda kaga an ɗauke wannan, gobe a ɗauke wani na zagaye da kai, to a kwana a tashi kai ma lokacin ka zai yi. Wannan yana daga cikin alamomin cewa kai ma taka ta kusa, ta yadda za a ɗauke wani na kusa da kai, gobe ma haka, jibi ma haka, kai ma watan wata rana kai ne. Allah baya jinkirtawa muddin lokacin tafiya yayi. Allah ka sa mai kyakkyawan ƙarshe. Ku ci gaba da kasancewa da Umdas Online TV domin sai da ku